A cikin labaran namu za ku ji ta'asar wasu gungun 'yan bindiga. A jiya Juma'a kasar Rasha ta tabbatar da fara tura man fetur kasar Pakistan da karɓar kuɗin Sin a wajen biya. Tana mai bayanin cewa kasar ta kudancin Asiya ba ta samu wani ragin biya na musamman ba. Firaministan Pakistan Shahbaz Sharif ya sanar da cewa ranar Lahadin da ta gabata jirgin dakon mai na farko daga Rasha ya iso inda ya sauke mai a tashar birnin Karachi na kudancin kasar. Sharif ya shelanta cewa zuwan jirgin mafarin sabuwar hulɗa ce tsakanin Islamabad da Moscow. Daga bisani ministansa na fetur ya bayyana cewa Pakistan ta biya a walajar fetur ɗin da kuɗin Sin wato yuan. Ministan makamashi na Rasha Nikolai Shilginov ya ce ba a rage wa Pakistan farashin man fetur ɗin ba. Jagoran shiya yankin kasar Haiti ya ce tallafin jin kai zuwa Haiti na bukatar a duba tasirin gungun wasu 'yan bindiga masu makamai da ke jan akalar wasu sassan kasar. Ya bayyana hakan ne gabanin tattauna da kungiyar tarayyar Turai a watan gobe. Duk wanda ke son kai kayan jin kai Haiti to sai ya samu fahimta da gungun. Ralph Gonzalez wanda shine Prime Minister St. Vincent da Grenadines wanda har ila yau shine shugaban al'ummar Amurka ta Kudu da kuma Caribbean ya bayyana haka a zantawa. Amma dai bai ba da bayanin yadda za a daidaita da gungun ba. Gonzalez zai tafi birnin Brussels don taro a madadin yankin nasa da kuma kungiyar tarayyar Turai tsakanin ranar 17 da 18 ga watan gobe don gano bakin zaren fitinar a kasar ta Haiti, inda kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana gungun mai karfi ya raba fiye da mutum 160 da muhallansu. Masu kare haƙƙin jama'a na yankin na daga waɗanda suka arce, inda ƙungiyoyin duniya kamar ƙungiyar likitoci ta lafiya don kowa ta ce ba ta da tabbacin kare lafiyar jami'anta da kuma waɗanda ake wa jinya. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya ce zai cimma buɗaɗɗe kuma ƙaƙƙarfan tsarin sadarwa tsakanin Amurka da Sin a ziyarar da yake a ƙarshen makon nan. A ziyarar aikin da aka ɗage a watan Fabrairu don zargin wani balan-balan ɗin leƙen asirin ƙasar Sin da ya shawagi a samaniyar Amurka. Jim kaɗan gabanin kama ne Sin a jiya Juma'a, Blinken ya shaida wa taron manema labaru cewa jami'an Amurka za su yi maganar gaskiya keke da keke da Sin kan lamura da dama. Da yake magana a gefen ministan wajen kasar Singapore Vivian Balakrishnan da ya kawo ziyara. Blinken ya ce Amurka za ta tabbatar gasar da ke tsakaninsu da Sin ba za ta juye zuwa fito na fito ba. Ba a da ƙwarin gwiwa sosai cewa ziyarar za ta kawo ƙarshen tsamar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A jiya Juma'a kakakin ma'aikatar wajen Sin Wang Wenbian ya ce Amurka na ɗaukar Sin a matsayin kishiyarta ta farko da kuma abokiyar ƙalubale mai ƙwari, wanda ya ce hakan babban rashin fassara abun yadda yake ne. Ya ce gasar da ke tsakanin Amurka da Sin na rashin sanin ya kamata ne da cin zali, kuma zai tura ƙasashen biyu ne fito na fito da kuma raba kan duniya. Babban jami'in diflomasiyyar Saudiya zai ziyarci Tehran, mataki na baya-bayan nan na maido da hudar diflomasiyya tsakanin kasashen yankin gabas ta tsakiya, a cewar wata sanarwa da Iran ta fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce ministan harkokin wajen Saudiya Yarim Faisal bin Farhan zai gana da takwaransa na Iran Hussein Amir Abdullahian a yau Asabar. Ana kuma sa ran Yarima Faisal zai buɗe ofishin jakadancin ƙasar a Tehran a hukumance. Ƙasashen biyu sun ci gaba da gudanar da ayyukansu na diflomasiyya a wannan ƙasa cikin 'yan makonnin nan. Ziyarar ta ministan harkokin wajen Iran na zuwa ne bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya kai ƙasar Saudiya a farkon watan Yuni. A watan Maris ne Iran da Saudiya suka amince da sake kulla hulɗar diflomasiyya tare da buɗe ofisoshin jakadanci bayan shafe shekaru 7 ana takun saƙa. Wata babbar nasara ce ta diplomasiyya da kasar Sin ta yi shawarwari da rage damar ci gaba da rikici tsakanin Riyadh da Tehran na kai tsaye da kuma a cikin tashe-tashen hankula a yankin. An zargi Iran da kai wasu hare-hare a cikin 'yan shekarun nan bayan ficewar Amurka daga yarjejeniyar. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.